lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya je Madina ya iske Yahudawa a Madina suna azumin ran 10 ga watan al-Muharram ya tambaye su wannan azumi da kuke yi na menene suka ce ai muna yi ne saboda nuna murna da farin ciki na a ran nan ne Allah madaukaki ya tseratar da annabi Musa da jama'ar sa daga sharrin Fir'auna da jama'ar sa ya tseratar da annabi Musa ya halakar da Fir'auna sai yace ah to ayin haka ne ai mun fi ku cancantar mu yi wani abu don nuna farin ciki akan abin da ya shafi annabi Musa ai annabi Musa namu ne